Don't know why it's going on. Hey, barka da ka zo yi gidan nan. Na Muhammadu na mu ne ya haifu yaro jinjiri. Shine na zo ba sami akuya suna ba na zo wuri na ka samu akuya suna. Ka rasa akuyar da za ka ɗauka sai ta gidana. Wallahi ba haka ne ba. Ka sabu in ana yi ne ba hankali a ciki. Na ga akuya na ka yayi baba sosai.